Ba a yin bara a nan. Ba bara na zo yi ba. To me ya kawo ka nan kuma wa kake nema? Shugaban makaranta nake nema. Ya san da zuwanka ne ko kuwa? Bai san da zuwa na ba, amma ina matukar son ganin sa. Kai, babu haɗin kifi da kaska. Me za ka yi masa da har kake son ganin sa haka cikin gaggawa? Ba abin da zuciyarka yake zargi da tunani bane ya kawo ni wajensa ba. Ka taimaka ka kai ni wajensa. Zan sanar da shi zuwan ka amma fa ka sani idan ka bata rawarka da tsalle to za mu gamu ne kuma. Kai, mai gadi. Na'am yalla bai. Lafiya kwanan kwatse kun yi charko haka. Ba lafiya ba, wannan makawan ne ya zo wajenka. Ai ba kai kamata ka masa ba. Kamata yayi ka masa jagora zuwa waje na mu ji abin da ya kawo shi. Wataƙila ya zama dan uwa ko mai kula da wani ɗalibin mu. A haka dai kula da wani ai shi ma kansa yana buƙatar kulawa. Kai mun shiru fim bakin ka nan. Malami ke tafe da kai. Taimako nake bukata. Aha, ai na sani dama. Ka rufe wa mutane baki na ce ku. To, Wani irin taimako ke bukata saurayi? So nake na daina bara da kuma makaranta ni ma na koyi ilimi da kuma wayewar zaman duniya. Shi yasa na zo gare ka daga bani shawarin da suka dace. Allah sarki, wannan abu ne mai kyau da kuma sauki. Akwai makarantu na musamman da gwamnati ta tanada don mutane irin ka. Wannan makaranta ita ya kamata ka yi. To ta wace irin hanya zan bi in shiga wannan makarantar? Shi ma wannan mai sauki ne. Gobe ka same ni anan da misalin karfe 11 dan ke kar makarantar su ma baya. Yanda ake shiga makarantar da kuma irin ka'idodin su. Nagode, amma da kamar naira nawa zan zo? Wannan tsarin kyauta ne da gwamnati ta tanada domin na kasassu. A turanci ana kiran special education, wato karatu na musamman. Menene ma kake da turanci? Special education wato karatu na musamman. Nagode yalla bai. Insha Allah zan zo goben. To menene sunan malamin? Sunana Ali. To malam Ali sai gobe. Amma kana ga zan iya karatun mai zurfi kuwa? Me zai hana ko ka kasance mai bawa zuciyarka karfin gwiwa, mai karfafawa kanka gwiwa? Sai an ji mamalin mai gadi, special idiot.